ai shi yasa kaga matasan mu waɗanda ake cewa 'yan shaye-shaye wallahi mutanen kirki ne. Na rantse muku da Allah, abinda wani zai iya yi na jarumta wallahi ba za ka iya yi ba. Abu ɗaya suke bukata, wanda zai ba su tarbiyya kawai. Dan na rantse muku da Allah, kun ga ba da wasa na rantse ba ko, ni yanzu 'yan shaye-shaye su ce sun yadda za su zo mu karatu ko, wallahi za mu yi, amma su dina. Kuma wa'annan da kuke gani aikin da za su yi wa sunnar manzan Allah ko, ku ustazan na wallahi ba za ku iya ba, saboda akwai tsohuwar wiwi. Allah to yanzu ba ka ji wani sai ya zage, sau nawa yanzu aka ji an zage ni a social media, wani ya mu wulakanci. In irin wa'annan suka karɓi da awaka ko, wani ya zage ka ko, zai ci kaniyarsa, sun ce malamin mu ne, malamin mu ne. Wallahi Allah ce kai mana, wallahi a nan wajen wani mai shayi nan, wani ne kawai zo ban labari, wani sai ya zage ni a gurin. To akwai wani irin, kasan ni ina da mutane yau, wallahi wani a cikinsu ya ce kai iya bakin ka za mu ci ubanka. Wallahi shi mai shayin, wallahi shi ya zo nan yake gaya mu, sai na ji farin ciki da daɗi, na ce ina ma irinsu ne ma duk ba ku ba ma. To amma yanzu nan ina gaya ma wani ustazu da kake gani, wani ustazin yanzu a gabansa za a ci mutuncin malaminsa, shi ustaz ne. Wallahi so shi ustaz ne, ba zai iya. Kaga ba fa rigima fa nake koya muku ba cewa ne ku zama yan rigima ba. Wato abinda kuka rasa shi ne, kun gane cewa abinda kuka dauka shi ne ustazanci, shi ne kawai kai karatu kawai. A'a, shi karatu yana son ka bashi kariya. Kariyan nan da kwanji da wanji, ai ba ma a san bi karatu ya zama lakwas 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 lakwas.